Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan shafi barkanmu da warhaka. A yau za mu kawo muku wani muhimmin labari daga ƙasar Burkina Faso, inda aka gudanar da wata ganawa mai muhimmanci tsakanin shugaban Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, da kuma wakilin sulhu na ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO a wajen ƙungiyar Alliance des États du Sahel. Wannan ganawa na zuwa ne a wani lokaci da ake ci gaba da tattaunawa kan makomar hulɗa tsakanin ƙasashen IAS da kuma CEDEAO, musamman kan batutuwan tsaro, tattalin arziki da zirga-zirgar jama'a tsakanin ƙasashen yankin. Shin wannan ganawa wace irin nasara aka cimma, kuma wa'anne irin shawarwari aka tsaida? Ku kasance da mu a cikin wannan shiri namu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai na wannan ranar Talata, wadda ta yi daidai 26 ga watan Mai na shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu yi magana ne akan ganawar da aka yi tsakanin ECOWAS da kuma IAS. To amma kamar mu shiga a cikin bidiyon, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka dauri ka danna bidiyon nan lakin, sannan ka danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin komentar. Mun gode. A ranar Litinin 25 ga watan Mayun shekara ta 2026 ne, shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya karɓi bakuncin mai shiga tsakani na ƙungiyar CEDEAO a wajen ƙungiyar IAS, Mr. Lansana Conté, a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin Ouagadougou. Bayan kammala ganawar, Mr. Lansana Conté ya bayyana cewa sun tattauna batutuwa masu sarƙaƙiya da suka shafi tsaro da zaman lafiya na ƙasashen yankin Sahel da ma Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Ya ce matsalar tsaro da rikice-rikice da yankin ke fuskanta na buƙatar haɗin kai da fahimtar juna tsakanin ƙasashen IAS da CEDEAO domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Mai shiga tsakani na CEDEAO ya ƙara da cewa babban burinsu shine ganin an samar da kyakkyawar haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar IAS da kuma CEDEAO domin amfanin jama'a. A cewarsa, duk da bambance-bambancen siyasa da suka taso a baya, akwai buƙatar ci gaba da tattaunawa saboda ƙasashen yankin suna da alaƙa da tarihi da tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ya bayyana cewa yanayin ƙasa makwabtaka tsakanin ƙasashen yankin yasa dole ci gaba da hulɗa tsakanin IAS da CEDEAO. Mr. Lansana Conté ya ce ba za a iya raba mutanen yankin gaba ɗaya ba, saboda suna rayuwa tare, suna kasuwanci tare, kuma suna hulɗa da juna kullum. Ya kuma bayyana cewa shugaban Burkina Faso ya bayar da wasu shawarwari da umarni masu muhimmanci da za su taimakawa wajen ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. A cewarsa, waɗannan shawarwari za su taimaka wajen ƙarfafa fahimtar juna da kuma samar da mafita mai ɗorewa ga matsalolin yankin. Masu lura da al'amuran siyasa na yankin Afirka ta Yamma na ganin wannan ganawa na ɗauke da muhimmanci sosai, musamman wannan lokaci da dangantaka tsakanin CEDEAO da ƙasashen IAS ke fuskantar ƙalubale. Tun bayan ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger daga CEDEAO, ana tattaunawa kan yadda za a ci gaba da hulɗa tsakanin ɓangarorin biyu ba tare da an cutar da jama'a ba. Masana na cewa duk rikicin siyasa na rashin jituwa da aka samu, har yanzu akwai buƙatar haɗin kai saboda al'ummomin yankin suna dogaro da juna ta fuskar kasuwanci, zirga-zirga da tsaro. Wani muhimmin abu wannan ganawa shine yadda aka mayar da hankali kan yancin zirga-zirgar jama'a tsakanin ƙasashen yankin, domin miliyoyin mutane na rayuwa ne ta hanyar kasuwanci da safarar kayayyaki tsakanin waɗannan ƙasashe. Haka kuma masana na ganin cewa idan IAS da CEDEAO suka ci gaba da aiki tare, hakan na iya taimakawa wajen yaƙi da matsalar ta'addanci da rashin tsaro da ke addabar yankin Sahel. A gefe guda kuma, wasu na ganin wannan ganawa na iya zama wata alama ta fara sassauta rikicin diflomasiya tsakanin CEDEAO da kuma ƙasashen IAS.